jiki ku kaza muku ado ba a ajewa ku ji ku ba ku gaji da hali ba la shi ke raba wa dushi ikon sa bai yi kama da na mutum ba ku sani kama sun kafi sun zarce bangaza yan nasara nufi na Allah jirgin ku ya cira yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma me bani yau ya mani gobe Allah wahadu na kwari fage na waka ka zani kan tudu kake ta goma shi na baiwa Allah musawiru kake yi mani rabin kan fara fara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma dubin salati rabu kai ma shugaba larabi alai sahaba duk asatir ba ta su suka bi da tabi'ai da ulama na masa zibi bi da ba a fagen sanda sun yi damara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma na yi shiri na fita gari yanzu zan yi takada yin furici na gaskiya ko ciki babu tirada wurin guda da ya fi dubbai tafkitar ranada suna kwarai ya zama linzami kunci nasara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma sai kun saka wasu suke kalla har su kwaikwaya wani kwa baya nuna kai ne kuma yayi tutiya kun zama zakaran da mi ko za a je firimiya sun ce ku zo a ji kuna can yanzu su kuke jira yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma wannan gurin fage na nema ba a bar su baya ba bani na ilimi ko har yau ba su daina yin shi ba dama kalau da yan gari baki kuma su marhaba hakan ya sa da kun fito sai jama'a su hallara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma na tabbatar haiku adawa ke tallafin gani ku ne saman duka gurabu ko magiyan ku sun sani kauna da so da kyautatawa iliyasu kummuni kuna yi mana adar ko yaushe na iske nasara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma lidan gurub na nasara mai haƙuri da dangana ka zamban ga masu rauni sai sai ta jingina kafin shugaba na gayin baitin ka na gina mai haƙuri ya kufi gaisan san baya jinzira yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma nasir na abdul masoyi ka ji na ka baituka damuwa ta riske rai shauki ku kuke saka da jibril mai zamani baya barin mu da saka sadik eske shi ma yana kan tafiya ta nasara yan gurab da nasara gaisan wanka gagara tafi tara da iriyar ta bayo kamar kuma Mubarak maza cikin gurub kan mu fada yake mana da isa maza yana nan kunji na shi bai
sa hayaki sa fitar na koguna gamji shasa